Yawwa da Allah ku bani hankalinku nan jama'a. Kuna ji na abin da na zo da shi? Akwai al'umma wanda za ka gansu masu ƙarancin tunani, masu ƙarancin fahimta, iliminsu ba shi da nisa. Akwai Kiristan, akwai Musulmi. Kowanne ya bani hankalinsa ya ji sakamakon wani lokacin abin da na yi tunani za ka ga kai ba kai ba, abin da wani lokacin kuma kai tunani ni kuma ban yi ba. Yawa abin da nake so jama'a su fahimta shine akwai mutumin da za ka gan shi kana sabga kai misali musulmi ne, kana sabgogi tsakaninka da Allah kana taimakawa al'umma akan kowa da kowa akan abin da zai mora, amma sai ga mutum yana nema ya danganta kai dora ka akan wani layi daban. Akwai wani bawan Allah yana nan, wallahi gayan nan ina tunanin ba musulmi ba ne, sakamakon wani furici da na ga yayi an ɓata mai rai na gane ba musulmi ba ne. To amma shi mutum ne ɗan arewa mai ƙoƙarin jajircewa ta abin da ya kamata. Kamar misali za a faɗakar da al'umma, irin misali gwamnati ta yi wani kuskure ko kuma misali wani ya yi wani abin da ba daidai ba, aka ce gwamnati su ne kamar ɗan sanda ko soja ko kuma shugaban ƙasa ko kuma gwamna, duka gwamnati ce. Ba wai ana nufin gwamnati sai ɗan sanda wai kai sai shugaban ƙasa ne gwamnati ba ko kuma gwamna shi ne gwamnati ba. Yawwa, to wannan mutumin yana da ƙoƙarin jajircewa, sai wani wasu suka fusata shi, suka ɓata mai rai, suka fusata shi har ya je ya zagi. Kaga kuma abe daji ba, wanda zai taimake ka za ka ƙari zan ƙari ga bai kamata ba. Sannan kuma akwai wani lokacin da za a ga irin wannan abin, wani lokacin kuma musulmi sai ga ya je ya yi wa Kirista. To dan Allah dan annabi al'umma ku zama masu fahimta a rayuwa, irin wannan ba shi da amfani. Duk mutumin da yake kokari akan abin da kowa zai amfana, a daina irin wannan ba shi da kyau. Nagode.